Me tafin hannunka ke cewa game da ƙaddarar rayuwarka? Zanen rayuwa mai dishi-dishi yana nuni ne ga mutum mai iya kula da kuma daidaita al'amuran rayuwarsa. Zanen rayuwa mai kwabo a tsakiya na nuni ne ga fuskantar shiga tsaka mai wuya a rayuwar mutum, musamman ma ta fannin lafiyarsa. Zanen rayuwa shi ne zanen da ya zagaye babban yatsa, wanda masana tafin hannu ke fassarawa a tafin hannun mutum. Zanen rayuwa manuniya ce ga wasu manyan al'amura da ka iya faruwa a rayuwar mutum. Tsarin zanen rayuwa a hannun mutum yana ba da labarin lafiya da ƙarfin jikin mutum tsawon rayuwarsa. In wannan tsarin zanen rayuwar da na kawo ba su daidai da naka ba, to kar ka damu. Abin da kawai za ka yi shine ka yi following ɗina, ka yi liking ɗin wannan bidiyon. Zan zo maka da zanen tafin hannu daban-daban da kuma bayanan da suke kawowa, da kuma sauran zanen tafin hannu kamar su zanen kai, zanen zuciya, zanen ƙaddara, zanen aure, zanen tafiya, zanen lafiya, zanen arziki da dai sauransu. Pass on.